Mun lafiya. Lafiya lau wallahi. Ya iyali. Lafiya lau. Ya kowa da kowa. Kowa lafiya lau. Kana kallo fa sallan nan ta zo. Wallahi tallahi yanzu To sallah. yaya za a yi balle ni gashi dai ana ta so dai a dan samu a ga iyali abin da suka ci. Wallahi To tallahi. balle kai gashi kai sabon Wallahi aure. tallahi kuwa. Ya kake ganin da za a To bullo gashi nan dai muna nan muna zuba masarauta Allah ido. kai wannan lokaci Wallahi. lokacin nan Allah ya kawo mu fa zamani. Wallahi tallahi. To dai sa masarauta Allah ido mu ga abin da Allah zai. Wallahi shine kawai. Ai rayuwar ne ka riga ka san cewa dole yanzu. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Ya Hati. Eh. Ya Alat. An wuni lafiya? Lafiya lau. Ya gida? An shigo. Ya jama'a? Lafiya lau. Barka dai Alhaji. Yauwa barka dai. Ya yi daidai Alhaji. Wallahi ka zo. Wato Alhaji wani al'amari ne na zo da shi. To. Kaga yanda sallan nan ta doso? Na. Wallahi ga Shi ne na ce to tunda dai wannan al'amari mai yin ginsamin nan Allah ji kashi. Allah ji kashi. Ka ba ku Allah ji kashi. Ikon Allah. addu'a za a mu. Wallahi addu'a. to shi ne na ce to ni ya kamata in an shira gama ko ba ka bane ba. Tunda zan je kauye in je in kawo dabba. To dama ka samu maganan da muke. Ba ka ji ba? Yawwa. Dama maganan da muke ya yi za mu kenan yi mu yanzu. har hada mu sanya za a yi tunda kaga gobe wata ya ma kusa karewa. Gaskiya ne, ne Alhaji. ake so a sanya za a yi. Ya za a yi. Tunda gashi ka zo ya kake ga za To Alhaji abinda aka yanke za a sayo dabba naira 10,000. Duk Duk mutum mutum ɗaya ɗaya. ke Yawwa. 10,000. Za a samu dabba mai lafiya sosai Alhaji. Ingantatta. Ingantaccen dabba Alhaji wanda za a ci nama Alhaji. Yawwa. So shine muke hada naira 10,000 da sai bari in zo in maka bayani to kuma tunda ma ga malam Tanimu a wurin. Shi ma ya yi Malam Tanimu sabon da aure. aure. Kai ma shine nace to bari in zo in muku bayani. Kaga faduwa ta zo daidai da zaman. Daidai da zama. Wallahi ka kyauta Yanzu- kuwa. eh, haka ne. Yanzu Yanzu to kaga ni- duk wanda ya bada kuɗi nan muke rubuta sunansa. To ni dai gaskiya ka san dai ba a samu albashi ba. Gaskiya. Gobe ne ake tunanin ya za amma akwai dan guzurin da aka yi shine dama ake dan tunanin ya za a yi Gaskiya ne. a yi abun nan saboda ka san duniyan Gaskiya ne. sai da abun nan. To yanzu dai ga 5,000 dai rike. Yawwa Alhaji. Yanzu ni nan hudu ne kaga iyali an jima suka tambayan balle Zainab naji tana cewa Islamiya. Gaskiya. To ina jira karfe 4 ta yi in ce musu gashi ku kai saboda Malam Kabiru ka san halin shi. Malam Kabiru akwai raguwan kenan dama nake so a samu saboda To yayi an to dan kaga koro yara ne. to kaga yanzu sai mu rubuta Alhaji ya bada 5,000 saura 5 kenan. Ka gane? Eh, Gaskiya ne. ka san balle mu da bamu je makaranta ba. Gaskiya ne Alhaji. Ai Alhaji ba komai. Wallahi. Ka bada 5,000 saura 5,000. Saura 5,000. To tunda abin haka ne to bari mu gani. To Au, haka ne? Kai ma da motsin ka kenan. da mu Yayi daidai? kowa da Ka san abin sai a hankali. sai a hankali. To ga wannan Yawwa. yawwa sai a riƙe. Tunda watan ma ya zo ƙarshe. Gaskiya ne. Sai mu ga abin da Allah zai To kai ka bada 3,500 kenan. yi. To Malam Tanimu ya bada 3,500. To insha Allah 3,500 ko? To masha Allah. Aha. So idan Allah ya kai mu kai yaushe za a zo a ciko. To wata dai ya zo ƙarshe yanzu. Gaskiya ne. Gobe ne ma ai watan da zo. Gobe zai kare ko? To Alhaji sai na dawo kenan dai. To za a bana. Allah ya tsare. To na gode. Allah ya tsare. Na gode Alhaji. Yawa. Allah taimaka. Allah taimaka. Allah taimaka. Yawa. To kaga gaskiya ta zo watan faduwan gaban maza ya zo wato hankali na tashi wallahi ya zo kam ai magana cin nama ne kawai da kuma yi wa yara dinki to ai ni dinkin sallah na riga na gama wannan abin da ya rage min in sai naman nan da tumatir miya a to su ka san ai haka suke kaga ya kamata a dan ba yara dinki sallah a to Allah zai rufa asiri ai ai baka san abin da ke ban tsoro ba wato ladidi da ka gani idan na sake na kuskura gaskiya ban sai naman nan ba gama na faduwa a yake amma dai ubangiji Allah ya rufa mana Salamu alaikum. wa alaikum salam wa alaikum salam a barka dai barka dai barka dai Ya kai ne. barka da zuwa barka da zuwa Ya jama'a. lafiya lawan laki Lafiya lau. alhamdulillah Yawwa. a ce ka taho Nace kenan to, kana tafi. wallahi tun ina hanya nace to nazo da sabon al'amari ko ba ka bane gaskiya ne gaskiya yawwa
tun da dai mai yin ginsamun nan a garin nan Allah ya mai rasuwa ko Allah Allah ya kansa mutum ne mai taimaka mana wallahi tallahi har bashi yake bada wallahi sai bayan sallah kuwa amma ni dai sun kwanta wallahi tallahi amma ni dai yanzu ba bashi kafin a yanka ta za a biya ko ba gane ba yanzu zan je kauye zan taho da dabba shine naga ya dace in ba ku haƙƙin ku ko ba ku bane gaskiya ne wannan gaskiya ne wannan gaskiya ne alhamdulillah saboda kar ku je ana yi ku ce ku gaban sa kuma ku ce na ware to wannan ai gaskiya ne gaskiya faduwa ce ta zo daidai da maganar da muke da shi kenan ai ko an to wallahi maganar da muke watan dace naira 10,000 idan kana da hali to in baka da hali shikenan saboda kar a zo ba a gaya maka ba ka ce an ware ko ba gaskiya ne wallahi magana gaskiya ne su malam Tanimu su Alhaji Mudi duk sun bada kudin su alhamdulillah yawwa wannan kaga wannan littafin duk wanda i bada kudin sa sai a rubuta yawwa to ai ban da mai bukata a cikin ku to shikenan gaskiya faduwa ce ta daidai da yawwa abun nan an gani wato nan 10,000 ne da ke Allah ya taimake ni da na yi buga-buga na duka ma kayan sallah to wannan gashi 10,000 ne ba baki a kanina da kai saboda kashi akwai masu zuwa da an yi sallah da kwana ɗaya malam sai kaga ana buga maka sallama sai kaga ana buga maka sallama ina gani wannan gaskiya ne a to ni ma me zai hana au kai ma in shiga a yi da ni gaskiya ne saboda ka san ka huta saboda ka san yanayin hali na rayuwa gaskiya ne yanzu huta suna za yi to amma matsala ai ni ka san ban abun nan ba kai saboda shi ka san yanayin rayuwa Malam Idi ya biya nashi 10,000 saboda shi ka san yanayin rayuwa a bashi ai kuma nawa ne dai dole za a daga mun kafa saboda ka san yanayin gari wata ya dai dakiya gaskiya ne ana fama muna dai gabda karewan wata wala ana fama amma in Allah ya da ana fama ba ta gagara ba to za a rufa ne a rufa asiri abin da nake so shine ban suna abin da nake so shine kafin a yanka dabba za a kawo cikon insha Allah in ba haka ba idan baka bani cikon kuɗi ba sai dai in ba kuɗin ka kai kokari ba za ta gagara ba za a je yanzu an jima ma akwai kan kwada an ma alƙawarin kuɗi zan je a su to ka bada 5,000 saura 5,000 yawwa in Allah ya ba za ta gagara ba malam Gabdo ya bada 5,000 yawwa to kaga ai faduwa ta zo daidai da zama wato duk suna waɗanda suka biya ne insha Allah a to ai faduwa ta zo kagan sanan kusan mutum 20 ne to ka san wannan sai dai mu ga abun nan din to zan koma to na gode to masha Allah madalla na gode madalla ne kaga ai wannan abu ya zo daidai da zama kaga ana ka ai za samu ci gaba wa alaikum salam yayi daidai ka shigo yaki alhamdulillah Allah yayi daidai ko da aka ce ko zo tun karfe 10 a yanka dabba saboda Allah da Annabi sai ku dauko ka san al'amari bismillah sa botikin na daga nan yayi daga nan kai alhamdulillah alhamdulillah zauna nan wurin ba damuwa kai masha Allah aka ce ni da farkon zuwa ba wallahi ai kan ko azama alhamdulillah ko azama alhamdulillah yawa haka ake son mutum da azama madalla yawa madalla assalamu alaikum wa alaikum salam assalamu alaikum abin wannan kanima ku da aka ce tun karfe 10 sa botikin ka san wuri kai aje shi wannan nawa aje shi ilahi zauna can wuri ai duk wanda zo an gani mu duk wanda riga assalamu alaikum a barka ne a lafiya ne kai so a wallahi na yi sa shi boye bayan na wuce haka na yi da sa ne aka a sa tambaya to shi kenan bismillahir rahmanir assalamu alaikum da dukkan alamu da bara ya ji ya sama alaji ku da aka ce ya dauke goma ya ji naka ne ya goka to masha Allah kai ba baban ka ya goka to akwai wasu yara ma da baban su ya aiko su amma suna can na ce su jira a gindin bishiyar nan to amma yanzu mahaucin ma da muka magana shi zai gyara shine bai zo ba har yanzu amma dai duk da bai zo ba bari in kira yaran nan su zo mu jawo wannan dabba mu kawo ta waje aji ko ba ka bane ba saboda aji kowa ya ga abin da ya abin ko ba ka bane ba yawa to baran abin ina zuwa da Allah yawa matasa wannan dabba da za a fito da ita dole ne sai an yi gangami an yi taro sannan a fito da ita ce babbar ce saboda wannan dabba da kake gani
da na je kawai da kota ba karamin tafayi aka da ita ba ce babban dabba ce yawa da Allah ku ya ku fa zo mu ce assalamu alaikum Allah ku ya shi ne wannan wallahi ƙarya ne ƙarya kake wallahi ƙarya ne wallahi kake wallahi ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake saboda Allah da Annabi lokacin da na zo wurin kana shi kuɗi me nace maka za ka kawo dabba me nace maka za ka kawo dabba ka ce mu za ka kawo me nace maka za ka kawo dabba to wannan uwa ka ce a dabba ce